kirari na tsayayya isassar mace Aisha. Kowa yana son mace mai suna Aisha, don gidan da babu Aisha ai za a samu Asha. Giwar mace kin yi ƙarhin shashasha, mai tsantsar kyawu Aisha. Amarya sai da ke amarya, ina kike amarya, komai naki ne amarya. Daga sai da ke amarya, sai da ke amarya, daga sai da ke amarya, sai da ke amarya, daga sai da ke amarya, sai da ke amarya, daga sai da ke amarya. Ja amarya kowa yana sai amarya, kuma kike so ai dole ne a baki amarya, ko abinci a baki ne ake baki amarya, ai dai miki da rairaya cikin taki amarya, ne gida na kiye duniya taki amarya, inda kika zo an gama guri na ta amarya, sai da ke daga sai da ke amarya, sai da ke amarya, daga sai da ke amarya. Zauna sai kin tashi zai tashi amarya, wata soyayya sai amarya mai gashi amarya, kina so yago ya ki zai tashi amarya, ko majanye durkusa ki dan bashi amarya, yana sa kike amarya zucin shi amarya, yanda kike so haka za a yo kun shi amarya, ke ake yi wa gara akai to shi amarya, sai da ke rayuwa ta an gama inda an yi zancen ya amarya, sai da ke sai da ke amarya, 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 a jinjina miki daga sai da ke amarya, a sallama miki daga sai da ke amarya, buɗa ake miki daga sai da ke amarya, mana kai miki daga sai da ke amarya, mene akai miki daga sai da ke amarya, an wanke miki daga sai da ke amarya, an ce sai da ke daga sai da ke amarya, na ce sai da ke.